kwanakin goman farko na Zulhijja kwanaki ne masu matukar falala sosai da sosai. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al'ayyam, babu waɗansu kwanaki wanda aikin alkhairi ke zama mafi zama abin kauna, mafi soyuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki. Yana nufin wannan kwanaki guda goma. Sai sahabbai suka ce da shi, walal jihadu fi sabilillah, yanzu ko da jihadi dan yaɗa kalmar Allah ma bai kai yin aikin alkhairi a wannan kwanakin lada ba. Sai manzon Allah ce, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min zalika bi shay. Yace ko da jihadi bai kai ladan wani aiki a wannan alkwanaki masu alfarma ba, sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai gida ba. Dukiyar ta kare wajen yaki, sannan kuma shi ya yi shahada bai dawo gida da ransa ba. Shi kadai ne mutumin da zai yi aikin lada da ya fika lada ko ya fika zama abin kauna a wurin Allah, kai da Allah ya dayatar da kai kai wani aikin alkhairi a wannan kwanaki guda goma. Da kwanaki ne masu matukar falalan gaske da ake son mutum yawaita alheri a ciki. Bai tabbata ba daga Annabi cewa ana azuntar su gaba daya, haka bai tabbata ba cikin ayyukan sahabbai cewa ana azuntar waɗannan kwanaki gaba daya, duk da cewa azumi yana ɗaya daga cikin ayyuka na alkhairi. Sai dai abin da ake so mutum ya ribaci azumin da ya saba na sunna dama a Litinin da Alhamis. Dama can ko a wannan watan ko ba a wannan watan ba, azumin Litinin da Alhamis sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai mutum ya dace kuma a cikin wannan wata ya rinka azantar azumin Litinin da Alhamis, musamman a goman farko ya azanci Litinin da Alhamis. To yinsu cikin wannan watan dan kasancewar kwanaki goman nan suna da falala, ya fi yinsu a cikin waɗansu kwanakin da ba wannan ba. To daga nan gudun sai sauran ayyukan alkhairi, yawan karatun alqur'ani, yawan zikirin Ubangiji, yawan addu'a. Dama da karatun alqur'ani da zikiri da addu'a manyan ayyuka ne na alkhairi. Idan an jera su a haka, alqur'ani ya fi falala, mai bi masa shine zikiri, sannan na ukunsu kuma shine addu'a. Duk waɗannan al'amura ne masu matukar falala da ake so mutum ya yawaita su. Sannan kuma mutum ya kalli aikin alkhairi iri biyu ne, akwai wanda alkhairinsu zai taƙaito a kanka, akwai wanda alkhairinsu zai tsallake kai je zuwa ga wani. Idan kai azumi ko kai karatun alqur'ani ko kai zikiri ko kai salatin annabi ko kai istighfari ko kai qiyamul layli, duk wannan alkhairinsu a kanka zai taƙaita, ba zai ketare ka bi zuwa ga wani. Abin nufi kai ɗaya ɗin da kai, kai kaɗai ka ci moriyar abin, banda kai ba wanda zai moru da wani abu. Amma idan mutum ya bada sadaka fa, alkhairin bai taƙaito a kansa ba shi kaɗai. Shi ya yi aikin alkhairi, sannan wannan aikin ya ƙetare shi, wani ya samu fa'ida, wani ya moru da kuɗin da ka bashi. To don haka sai mutum ya waita wannan. Haka idan ka je ka duba mara lafiya, kaga kai ka yi aikin alkhairi, sannan wani ya ci moriyar aikin alkhairin da kai. Haka idan ka sada zumunci, haka idan kai wata da'a ga mahaifinka, haka idan kai ihsani ga wani makocinka, haka in ka kyautata wa maraya, duk wannan sai ya zanto cewa ka yi abin da alkhairin sa bai taƙaito a kanka ba, ya ƙetare ka zuwa ga wani. Ina fata an fahimta. Babu laifi mutane su yi tarayya da juna wajen ayyukan alkhairi a cikin waɗannan watanni. Kai ziyara gidan marayu a ga halin da suke ciki, a tallafa musu da abin da za a iya tallafa musu. Kai ziyara asibiti ga marasa lafiya a ga halin da suke ciki, a tallafa musu dan abin sayan magani da tufafi da abinci da abin da ya sauƙaƙa. Kai ziyara gidajen yari gidan kurkuku a ga halin da yan kurkuku suke ciki, a tallafa musu ko a agaza musu da abin da ya kamata. Dukkan waɗannan ayyukan alkhairi da ake son mutum ya yawaita. Allah ne ku. Sannan idan an je ranar 9 ga wata, to wannan rana ce ta Arfa. Ranar Arfa azuminta yana kankare zunubin shekarar. Haka manzon Allah ya ce, azumin ranar Arfa yukaffiru as-sanatal madiya wal baqiya, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wanda sai ragowa da wanda ake ciki ba ta riga ta gama shudewa ba. Dan haka wannan yana da mutukar falala kwarai da gaske. Sannan idan mutum yana da hali kuma sai ya yi layya.
an gane ko layyadin nan kuma ana son mutun yayi da rago manzon Allah yayi layyadin raguna guda biyu manya manya kosassu masu kaho haka manzon Allah yayi da su to dan haka ma idan ka samu manya manya raguna guda biyu kosassu masu kaho sai kai in baka samu ba sai ɗaya sai kai in ka samu sama da biyu kuma ya halatta duk falalace wannan idan mutun yayi niyyar yin layya tun daga lokacin da wannan wata ya kama mustahabbi ne kar ya yanke farcen sa kar ya yanke wani gashi a jikinsa sai bayan yayi layya haka manzo Allah ce idan watan Zulhijja ya kama kuma ɗaya daga cikin ku yana da niyyar yayi layya fala ya akudanna min sha'rihi wala min dhafrihi shay kada mutun ya yanke gashin kansa ko ya aske wani gashi a jikinsa ko ya ce zai yanke farce har sai bayan ya yanka dabbarsa a ranar layya to sannan daga baya sai ya aske din daga baya sai wannan ko mustahabbi ne haka aka so idan mutun ya manta ya yanke bai yi zulubi ba sai dai ladan da ya kamata ya samu ne ya kubuce masa sakamakon rashin sani ina fata an fahimta ina jin haka ya isa sai mutun ya manta da su Ubangiji ta'ala ya samu cikin waɗanda za su ribaci waɗannan kwanaki guda goma masu alkhairi. Ubangiji ta'ala kuma ya samu cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu. Ibn al-Qayyim ke cewa na tambaye malamin mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah menene yafi falala tsakanin kwanaki goma farko na Zulhijja da kwanaki goma ƙarshe na Ramadana. Sai Ibn Taymiyyah ke cewa ito idan an kalli dare to goma ƙarshe na Ramadana sun fi falala domin a cikin su ne akwai laylatun khairun min alf shahr. Akwai dare daya wanda ta fi wata dubu falala daren Lailatul Qadr kenan amma idan an kalli yini daga hudowar rana zuwa faduwarta to kwanaki goma farko na Zulhijja ne suka fi falala domin a cikin ranar Arfa take a cikin kuma ranar Idin babbar sallah take yawmul hajji al-akbari da aka kenan waɗannan sun fi falala idan an kalli yini waɗannan sun fi falala idan an kalli dare na'am